رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بيان حكا يومس البركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haduwa da ku a daidai wannan lokaci daga wannan tasha ta mu ta Albani TV kainuwa da shan Allah gargashin wannan shiri mai taken Ramadana a tarihi. Wannan shine turmi na hudu insha Allah a cikin wannan jeren giya mai albarka. A yau in Allah ya so za mu yi takaitaccen tsokaci akan wasu muhimman abubuwa da suka faru a tarihin musulunci wanda ya dace da ranar uku ga watan Ramadan a cikin wasu shekaru da zamu zaba cikin waɗannan ahdaf. Abu na farko shine abin da ya faru a ranar 3 ga watan Ramadan shekara ta Hijira ta ainihin wato 1011. Wato bayan watanni 6 kenan da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Wannan kuwa shine rasuwar diyarsa Fatima bintu Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Sai da tuna Fatima Allah ya kara mata yadda ita ce diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kadai wadda ya rasu ya bari a duniya. Kuma kamar yadda tarihi ya tabbatar tun daga rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama a cikin watan Rabiul Awwal na wannan shekara ta 11 Fatima bata sake samun cikakkiyar lafiya da natsuwa ta ainihin rayuwarta ba. Wato wannan mutuwa ta mahaifinta Ma'iki sallallahu alaihi wasallama ta bugi zuciyarta sosai wanda daga nan bata saki samun cikakkiyar lafiya ba har Allah ya anshi rayuwarta a ranar 3 ga watan Ramadana na shekara ta 11 ta rasu ne cikin dare kuma a cikin wannan dare aka yi mata jana'iza. Mijinta Sayyidina Ali radiyallahu anhu shi ya jagoranci sallar jana'izar ta sare da sauran wasu mutane cikin makusantanta. Sayyidina Ali ya auri Fatima bintu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bayan yakin Badar wato a shekara ta 2 bayan hijira kenan da kimanin wata 4 da rabi bayan yakin Badar. Sannan kuma ya tare da ita bayan kimanin wata 6. Sayyidina Ali sanda ya aure ta yana talaka wanda bai da wadata ya bata sadaki ne da wani wato sulkensa wanda yake cewa al-hatima. Sannan kuma a lokacin ma ya kasance ba shi da wadata abinda zai walima. Manzo sallallahu alaihi wasallam ne ya ce masa a aiko ba zai yi ba la budda lil ursi min walimati, aiko bai yiwa ayi baki a tare a ce kuma babu walima. Mutanen garin Madina, mutanen al-khairi, ansar, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma abin kauna a wajen duk wani mai imani su suka hada wa Sayyidina Ali abinda za a yi walima ta tare wasa da Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha. Hakanan kuma Sayyidina Ali bai da gidan da zai bata zauna a Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yanka masa wani sashi na gidansa mai albarka anan suka zauna tare da Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha. Sayyidina Fatima ta haifa wa Sayyidina Ali ƴaƴa masu albarka Hassan da Husaini da Muhsin da kuma Ummu Kulthum wacce ita ce diyadda wato Sayyidina Umar ya aura cikin ƴaƴan Fatima radiyallahu anhum ajma'in. Fatima a lokacin da ta rasu zance mafi yawa wato shekarunta mafi yawa da aka ambata a zantuttukan malamai shine ya zama cewa ta kai shekara 29 a rayuwarta. Fatima radiyallahu anha tana da falaloli masu matukar yawa ba dan kadan ba wanda ba zai ya kididdige su ba a daidai wannan lokaci. Daga cikin falalarta shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa ita ce
sayyidatu nisa'i ahlil janna, itace jagora a cikin matan aljanna. Kuma dama maiki sallallahu alaihi wasallama ya taba mata ishara san da yake rashin lafiya sana ajali cewa bayan rasuwarsa ita ce farkon wanda za ta fara bin sa. Annan tayi ta kuka ya sake mata sirrin cewa to me kike gani idan na ga miki cewa ke ce shugaban matan aljanna? Sai ta dariya. Aisha take cewa nayi ta ga mu wannan sirrin, ba ta ga mu ba har sai bayan mutuwar maiki sallallahu alaihi wasallama. Tace to yanzu babu laifi na yin fada miki, da ko tana cewa sirri ne mahaifina ya fada mini, ba zan fada wa kowa ba. Radiyallahu an Fatima wa arbaha. Allah ubangiji ya kara wa Fatima yarda, Allah ya kara mata daukaka da aminci, Allah kuma ya kara mana soyayya ta mumuni ne gaba da insha Allah. Baya ga wannan akwai kuma wata haditha ila yau da ita ma ta faru a irin wannan rana ta uku ga watan Ramadan a shekara ta 37 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan haditha ita ce aka fi sani da suna at-tahkim, wato hadithatu at-tahkim, bayan rigingimun da suka faru tsakanin bangaren sayyidina Ali radiyallahu anhu, wanda shine halifa na gaskiya, da bangaren su Muawiya radiyallahu anhu, wanda lokacin suna matsayin abinda annabi ya kira su da suna al-fi'atul baghiya. An yi rigingimu marasa daɗi, an yi waqi'atu siffin, inda sahabbai junansu aka samu yaƙi tsakankaninsu, wanda wannan yaƙi an samu rasuwa na kisa da aka yi sama da mutum 50,000 ko ƙasa da haka, ko ɗoriya akan haka kamar da malaman tarihi suke ambatawa. A daidai wannan lokaci da rikici ya rikici, sai aka samu wasu masu ainihin kyakkyawan tunani waɗanda suke ganin ya kamata a dakatar da wannan zubar da jini cikin mutanen da ke waɗannan tawagogi. To sai suka nemi cewa ya kamata a tsagaita wuta, a nemi yadda za a yi a ainihin kawo sulhu tsakankanin mutane. An ce Sahal ibn Hunayf radiyallahu anhu shine ya fara yin kirayi musulmai na dukkanin ɓangarorin zuwa ga a kawar da wannan rikici, a san yadda za a yi sulhunta. Kisa ta Hakim tana da tsayi kwarai, kuma tana ɗauke da al-gath was-thamin, wato akwai maganganu masu kyau, akwai kuma maganganu marasa inganci su suka fi yawa, riwayoyi kala-kala wanda Ibnu Jaririn ya kawo su a cikin littafinsa na tarihi, da kuma wasu malamai wanda ba shi ba sun ruwaito waɗannan maganganu, waɗanda malaman musulunci, malaman tarihi, malaman hadisi sun tantance abin da yake shine daidai, abin da yake shine gaskiya, wanda kuma shine ma sabanin abin da ya shahara. Abin da ya shahara na cewa an je wajen ta Hakim Amr ɗan As ya yi Abu Musa al-Ash'ari wa yau ya mai kaza ya mai kaza, wannan duk da shahara waɗannan maganganu a bakunan mutane, amma maganganu ne marasa tushe ko makama, maganganu ne marasa inganci. A takaice abin da zamu ambata wanda yake shine abin da ya tabbata shine cewa wannan ta Hakim da aka yi an haɗu an kuma yi shi ne a cikin watan Ramadana a uku ga wata, kuma bayan an gama ta Hakim din ba a samu wata sabuwar natija ba, wato ba a yi ittifaki akan wani abu sabo ba, sai aka tafi akan cewa a ci gaba da kowa ya tsaya a inda yake. Sayyidina Ali yana nan a halifarsa, su Muawiya ba su yadda su dawo ƙarƙashinsa ba har sai in an san yadda za a yi a kama masu hannu a cikin kashe Sayyidina Uthmana. Shi kuma Sayyidina Ali yana nan da shi da 'yan ɓangarensa a cikin wato nasu ijtihadin cewa suna ganin a yanzu ba su da ƙarfin da za su iya sanin yadda za su hukunta watin masu matsala ko masu laifin nan da ke cikin sojojinsu, amma a ba su dama daga baya sa san yadda za su yi da su. Wannan abu ba a yi ittifaki a kai ba, amma dai haka aka rabu kamar ka ce dutse hannun riga, kuma aka yi ƙoƙarin a danka al'amari zuwa ga manya-manyan sahabbai da suka rige a lokacin wanda suke raye, cewa su koma su zauna a teburin shawara don samar da mafita ga musulmai waɗanda a lokacin ana cikin rabuwar kai da ɗimuwa, wanda kuma wannan rabuwar kai bata
kauce ba sai lokacin da Sayyidina Hassan dan Aliyu dan Abu Talibin ya ainihin wato janye daga kujerar da aka bashi ta halifanci dan a samar da hadin kai tsakanin musulmai wanda dama ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan al'umma ta tarabu wannan dan nawa wato Hassan dan Aliyu radiyallahu anhuma shi zai hada mana kanta radiyallahu anil hasani wa an abihi aliyin wa an sahiri sahabati ajmain abu na uku daga cikin wato wasu abubuwa da suka faru muhimmai a tarihin musulunci a ranar uku ga watan Ramadan shine istikhlaf na Marwanu dan Hakam wanda ya faru ne shi ma a uku ga watan Ramadan a shekara ta 65 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Marwanu dan Hakam dan Abul As ɗaya ne daga cikin halifofin Banu Umayya magana mafi inganci baya cikin lissafin sahabbai sai dai a ce cikin lissafin tabi'ai kuma ya samu zama halifa bayan rigingimu da aka yi isu na cikin gida tsakanin su Banu Umayya sun yi rigingimu sun rabu zuwa gida biyu wasu bangare karkashin jagorancin Khalid ibn Yazid ibn Muawiya wanda suke karkata izuwa ga shugabancin sa wanda suke goyen bayan wannan sune su Hassan ibn Malik da kuma Malik ibn Hubaira As-Sakuni sai kuma ɗayan bangaren wanda suke bangaren shi wannan mutumi wato Marwan ibn al-Hakam karkashin jagorancin Rauh ibn Zimba da shi da wani mutum mai suna Al-Husayn ibn Numair shi ma As-Sakuni da kuma Ubaidillah ibn Ziyad waɗannan sune jagororin kirari ko campaign zuwa ga tabbatar da Marwanu dan Hakam a matsayin halifa bayan da gingimin da suka yi tai basu samu watin wata matsaya ba daga baya suka zauna a ranar 3 ga watan Ramadan shekara ta 65 a ainihin Dimashqa aka tabbatar da cewa a baiwa wato shi wannan Marwanu dan Hakam wannan shugabanci bayan an yi galaba akan wancan bangaren daga baya kuma aka yi shawara akan cewa za a bar ba halifancin ya zama Marwanu ya fara yi bayan sa Khalid dan Yazid bayan shi Amr ibn Sa'id al-Ashdaq wanda duka waɗannan guda biyun ba su samu halin halifancin nan ba saboda Marwanu tunda ya hau ya rike al'amarin daga shi sai ƴaƴansa sai kuma wanda suka biyo baya a cikin jikoki da sauran tawagar a mutanen da ke dangantuwa zuwa ga gidan Banu Umayya dan wa masa albarka waɗannan abubuwan guda uku suna daga cikin abubuwan da suka faru a tarihin musulunci a lokuta daban-daban amma a daidai wannan lokaci irin watan Ramadana kuma a daidai irin uku ga watan Ramadana kamar yadda muka ambata a farkon wannan shiri wanda shine tarmi na hudu a jeren ga waɗannan shirye-shirye da muke mustake da Ramadana a tarihi dan wa masu albarka saboda yadda lokaci ya karato zamu jalin zamu wannan shiri a daidai wannan lokaci a wannan gaba sai mun sake haduwa da ku a wata fitowa ta gaba wacce za ku ji mu kuma da wasu bayanai gwargwadon hali insha Allah wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ala alihi wa sabi wa sallam wassalamu alaikum wa rahmatullah رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد